أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tambaya da kai akan cutukan jini da shi kansa jini din. So za mu fara magana akan jini din ne. Menene jini? Jini shine wannan yaren likita dai muna dan bada brief definition nasa a matsayin connective tissue in fluid form. Wato shi connective tissue ne kamar sauran connective tissues amma shi fluid ne, wato ruwa ne. Shine jan ruwa na cikin jini na cikin jikunan ma'ana. Saboda haka jini yana da ɗabi'u da halayya da yake da su, wato properties na jini. Yawanci dai dukkanin babban mutum inda ya kai abin da ake cewa adult, usually dai irin 18 to above haka, yana da jini inda ya lafiyayyen mutum ya normal on average basis, to shine kamar lita 5.5 zuwa lita 6. Mata kuma kamar lita 5.5 haka ko 5 ɗin da yawanci bai cika ƙarasawa yawan na maza ba, saboda wasu dalilai daban da za mu bayyana su wataƙila in hali yayi. Game da volume na jini kenan, yawansa, yawanci jini yakan kasance lita 5.5 zuwa 6 mafi yawancin mutane. Sannan yana da kauri jini, wanda wannan kauri nasa wato viscosity nashi kenan yakan kasance kamar approximately 5 times as viscous as water, kamar kaurin ruwa sau 5. Sannan kuma yana da, bayan yanayin kaurinsa, muna iya yin tattaunawa akan pH nashi, wato acidity ko basicity nasa. Shi jini acidic ne ko alkaline ne, wato basic. To duka dai suna cikin property na shi jini din. Sai kuma specific gravity, maganar relative density kenan. Density din jini yawanci yakan kama, wato relative density na shi ko specific gravity shine 1.052 zuwa 1.062 approximately. Wannan range din anan, wato viscosity, kauri, yanayin kaurin jinin anan yake kamawa. Sai kuma bayan viscosity nashi da relative gravity, wato specific gravity nashi, sai kuma to me jini ya kunsa, composition kenan. Composition of blood. Abubuwa da yawa su ne Allah ya haɗa ya samar da jini a cikin jikunanmu. Da farko, idan aka yi magana akan compositions na blood, wato me ya kunsa da meye suka haɗu suka yi jini, to za mu iya raba abubuwan da suka yi jini zuwa gida biyu in general. Babban kashi ya kunshi wato abin da ake cewa blood cells ko kuma formed elements a matsayin kashi guda. Su formed elements su ne blood cells. Ɗaya kashin kuma za mu iya bashi kamar ya kunshi abin da ake cewa plasma, wato ruwan jini. Shi jini ruwa ne da ƙwayoyi a cikinsa kala-kala masu yawa. To wannan ƙwayoyin da ake cewa formed elements ko kuma blood cells, kaga kashi guda kenan daga cikin abin da jini ya kunsa. Sai kuma ruwan da suke a cikinsa yake ɗauke da su, suna ninkaya a ciki, wato plasma kenan. Shine ruwan jini, gundarinsa bayan an tace blood cells ɗin. So wannan shine in a nutshell, shine composition na blood. To amma menene ƙwayoyin jini ko kuma blood cells ko kuma formed elements? Ƙwayoyin jini kala-kala ne, suna da yawa, amma dai basic classes nasu shine akwai rukunin da muke cewa erythrocytes, wato jajayen ƙwayoyin halitta na jini. Sai kuma bayan su akwai leukocytes, su ne fararen ƙwayoyin halitta na jini. Bayan waɗannan kuma akwai abin da ake cewa thrombocytes ko kuma platelets, wanda su ma ƙwayoyin halitta ne na jini, dukkan suna ciki. Kaga
rukuni uku kenan na su ƙwayoyin jini ɗin, jajaye, farare da kuma su thrombocytes ɗin. So wannan su ne ƙwayoyin jini, kuma kowanne idan lokaci ya zo za mu tantauna akan menene red blood cells ɗin, wato erythrocytes, me aikinsu, ya shape ɗinsu yake, ya ake yi su kamu da rashin lafiya, kuma a ce mutum yana ƙarancin jini ko yana da sikila ko makamantansu dai. Duka insha Allahu zai shigo a cikin bayananmu. Haka zalika su ma fararen ƙwayoyin halitta na jini ɗin, wato leukocytes ko white blood cells, su ma za mu ji ya suke, ya ake suke samuwa, kuma meye amfaninsu, meye mahimmancinsu ga jikin ɗan adam. Sai kuma su thrombocytes su ma kazalika za mu ji duk cikakken bayani a kansu. To, game da shi kuma ɗaya kashin na jini, wato plasma ɗin, ruwan jini bayan ka ware wannan ƙwayoyin halitta. To, shi plasma a matsayinsa na ruwa shi kansa ina ƙunshe da abubuwan da muke cewa solids, da kuma gundarin ruwa dai normal water wanda ka sani pure water, sai kuma wato iska gases kala-kala da suke narke a cikin wannan ruwa. Kaga kenan shi ruwan jini banda ƙwayoyin halitta, ruwan na plasma, wato kaga kenan ya ƙunshi solids da kuma water da gases. Shi wannan solids ɗin, wato abubuwan da suke cikin ruwan suna da yawa. Idan ka ware ita kanta plasma ɗin, shi ruwan plasma ɗin na jini bayan ka cire formed elements, to shi ruwan yana ƙunshe da kamar 7 to 8% na shi yawan plasma ɗin, shi solids kenan, I mean solids. Saboda haka wannan 7 zuwa 8% na plasma dukkansu solids ne, kuma su ne ainihin sirrin jini bayan wancan ƙwayoyin halitta ɗin. Su kuma wannan solids na jini da suka kai 7% haka, shi kuma ruwa ya kai kamar irin 92% zallan ruwa a cikin plasma kenan. Sai kuma iska, wani su 'yan kaɗan ne, sai dai tsananin mahimmanci da suke da shi. To menene solids ɗin da suke a cikin blood plasma, a cikin ruwan jini bayan an tace erythrocytes, leukocytes, thrombocytes bayan an fidda su? To plasma ɗin da ta ƙunshi solids, menene shi solid ɗin? To shi ma kala-kala ne. Duka dai wannan yana nuna mana ikon Allah da ikon gudanarwarsa da ikon tafiyar da al'amuransa, kuma yana nuna mana mahimmancin jini da yanda za mu kula da shi, domin rayuwa gaba ɗaya ma ta ɗan adam da lafiyarsa duka suna da alaƙa da jininsa. To daga cikin wannan solids akwai wanda suke su organic substances ne. Organic substances ɗin nan a cikin jini suna da yawa. Kaga dai akwai a cikin su organic substances ɗin muna da irin su plasma protein. Su plasma proteins ɗin nan kaga akwai irin su albumin, globulin, da kuma bayan globulin akwai fibrinogen wanda shi ma plasma protein ne. Kaga akalla ga guda uku kenan. Sannan akwai under organic dai wanda suke organic substances ne su ma na cikin jini. To akwai fats, wato dangogin mai kala-kala akwai su a cikin jini. Kuma idan zo kansa a bayani, za ka ga dukkanin dangin man da yawa a cikin jini akwai matsala. In kuma yayi kaɗan bai kai adadin da ake so ya kai ba, nan ma akwai wata matsala. Su wannan fats na jini kala-kala ne, amma dai muhimmai daga ciki irin su triglycerides, haka irin su cholesterol, irin su phospholipids, duk akwai su a cikin jini, duka su ma fats ne, kuma ƙarƙashin organic substances na shi jini ɗin. Baya ga su fats a cikin dai still organic substances ɗin, akwai abin da muke cewa amino acids. Amino acids kusan dukkanin dangogin amino acid gaba ɗaya wanda dai aka fi samu a cikin jikin mutane, wato wannan 20 amino acids ɗin, to duka akwai su a jikin mutum.
kuma da damansu akwai su a cikin jini, kuma rashin su matsala ce. Haka zalika kuma in suka yawa ya wuce level ɗin da ya kamata su kai, to nan ma wata matsala ce. Kenan kaga tunda an ce dukkanin dangogin amino acid ɗin nan, kaga akwai essentials da non-essentials ɗin dukkansu akwai su a cikin jini. Sannan again dai ƙarƙashin shi organic substances na plasma ɗin za mu iya samun carbohydrate a matsayin glucose, wato simple sugar kenan, tunda yawanci abincikan da muke ci bayan an narka su sun yi undergoing digestive process, an gama digesting ɗinsu, an yi absorbing, sun koma cikin jini, sun bar cikin hanji da tumbi, sun koma cikin jini, to suna kasancewa a matsayin glucose ne mafi yawancinsu. Glucose wanda yake shi ma nau'i na carbohydrate, wato sugar ne. An yi breaking down ɗin carbohydrate ɗin da sauran abinciccika duka bayan sun yi undergoing digestion, kamar yadda na faɗa a ƙarshe dai sun zama simple sugar, wato one unit na sugar, wato glucose ɗin kenan. Still dai a cikin organic substances na cikin jini za mu iya samun internal secretions, haka abubuwan da a cikin jikinmu ake yin su, ake secreting ɗinsu a cikin jini, su zama suna cikin jini suna yawo har su je gun da za su yi amfani. Kaga kenan su ma sun zamo suna daga cikin compositions na blood ɗin, kuma tunda hormones ne, to kaga suna cikin organic substances kenan. Sannan akwai antibodies a cikin jini, duka su ma under organic substances ne, wanda antibodies ɗin nan suna da matuƙar mahimmanci sosai. Misali, through antibodies ne muke iya gane group na jini, wanne irin group ne jinin mutum, more especially wannan ABO system of grouping ɗin, wato group A ne ko group B, ko kuma AB ko kuma group O ne, ko kuma rhesus ne, duka shi ma special abubuwa ne a cikin jini suke sa mu iya tantance haka, shin rhesus positive ne ko rhesus negative. Duka abubuwan da suke sawa a iya gane wannan class ko group na jini suna cikin organic substances na plasma ta jini. Sannan akwai enzymes kala-kala, enzymes da suke jini da yawa, akwai irin su amylase, lipase, protease, irin su transaminase, carbonic anhydrase, acidic anhydrose, da sauransu dai ga suna alkaline anhydrase da sauransu. Ta acid anhydrase ɗin ita ma akwai ta. Duka dangogin enzymes masu yawa akwai su a cikin jini. Sannan kuma akwai abubuwa na su organic substances ne, amma they are not protein, wanda za mu iya classing ɗinsu a matsayin non-protein nitrogenous substances, wanda ba protein ba ne amma suna da ƙunshe da nitrogen, kuma suna da yawa su ma. Kaga dai akwai irin su ammonia, akwai ta a jini, wanda yake kaga it is not a protein amma kuma tana ƙunshe da wato nitrogen. Sannan akwai creatine da creatinine, duk akwai su a ciki. Akwai xanthine da hypoxanthine, duk akwai su a cikin, da uric acid da urea, duka wa'annan they are all under organic substances a cikin jini. Akwai kuma inorganic substances, abubuwan da su they are inorganic, musamman kamar irin su akwai different electrolytes in form of cation da anion. Akwai irin su sodium, calcium, potassium, magnesium, bicarbonate, chlorides, phosphate, iodide, iron, copper, duk akwai waɗannan a cikin jini, kuma duk wanda aka rasa shi babu shi to akwai matsala, ko kuma yayi ƙaranci nan ma akwai matsala. Idan kuma yayi yawa nan ma yayi exceeding limit, ya wuce range ɗin da ya kamata ya je, nan ma matsala ce mai zaman kanta. Sannan akwai gases, wato iska kala-kala da suke cikin jini. Misali, akwai mahimman iska da suke cikin jini, akwai oxygen. Oxygen dukkanin rayuwar da ka ga muna yi, idan ba oxygen mutum ba zai iya rayuwa ba.
saboda haka ita ce a taƙaice ta sa muke buƙatar oxygen ta sa muke yin numfashi. Domin duk numfashin da muka sheƙa muna sheƙar oxygen ne daga wannan atmosphere ya wannan dai iska ta cikin sarari haka. To duka numfashin da muka sheƙa akwai oxygen a ciki, kuma idan ta je a huhu ana tace ta, shi jinin da kansa yake iya kwasar ta. Ka san jinin daman zuciya za ta harbo shi ne ya zo huhu, idan ya zo huhu kuma zai kwashi iskar numfashi, akwai hemoglobin nasu zai caccaki iskar oxygen ɗin da yake da buƙata ya koma zuciya kuma ta harba shi ya tafi jiki ya raba wannan iska ta oxygen. So in ya cafke ta kaga kenan oxygen ta zama tana daga cikin wato compositions na shi jini ɗin a cikin organic substances. Sannan bayan oxygen ana samun carbon dioxide ko carbon dioxide wacce jinin da kansa yake tattaro ta daga cikin from within the cells, the individual cells duka suna fitar da carbon dioxide a matsayin byproduct bayan sun gama process iri-iri, Krebs cycle ne, glycolysis menene, duk sauran dai processes da sauran metabolic activities wanda suke producing ɗin carbon dioxide a matsayin waste product. To jini yana kwaso wannan carbon dioxide ya taho ta narke a cikinsa ya fito da ita ya kawo ta huhu kuma ya yi releasing ɗinta a nan mu fito da ita a matsayin mun dawo da numfashi kenan. So to wannan a dunƙule su ne abubuwan da suke cikin jini. Sannan kuma dukkanin wannan abubuwa kowanne yana da matuƙar muhimmanci, domin idan babu su to akwai muhimmin al'amari na rayuwa da za ga ya kwarkwace wa jiki, kamar misalin leukocytes idan babu su to kaga shi ne ake cewa garkuwar jikin mutum ta karye kenan ko ta yi rauni. Idan aka ce leukocytes sun yi rauni ko wasu dalilai ya sa dai ba su da inganci, so to mutum zai iya kamuwa da cutuka iri masu yawa, domin dama su wannan leukocytes ɗin su ne suke kaman kare mutum daga cutuka, so suke fighting ɗin duk wani baƙon cuta da ya shigo jikin mutum, suna ƙoƙari su ga sun ga bayan su. Don aka ce sun yi rauni ko babu su ko sun yi rauni to kaga akwai matsala kenan, mutum zai kasance ya bijirar da kansa ga rashin lafiya kala-kala. Sannan su ma RBC ɗin wato red blood cell ɗin su ma haka dai dukkanin wani composition ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan wajen 30 da muka lissafa ko 40 na cikin jini, to kowanne yana da nasa muhimmanci. Hatta ga shi ruwa ɗin, shi ma idan aka ce ruwa a cikin jini ya yi ƙaranci kaga jinin zai ƙara kauri kenan, abin da muke cewa dehydration, ko kuma in yayi yawa viscosity na jinin zai ragu, wanda shi ma na akwai kuma consequences kala-kala da za su biyo baya. To wannan a dunƙule shi ne magana akan abin da ya shafi compositions na jini. To sai kuma magana akan abin da ya shafi functions of blood, wato meye ayyukan jini, meye amfaninsa a gare mu, me yasa Allah ya sa mana jini, wanne irin ayyuka jini yake a jikinmu, kuma idan babu shi me zai faru, ko in jini yayi ƙaranci a jikinmu me zai faru, wanda su za mu duba yanzu, za mu ɗan tantauna, wanda zai nuna maka lallai jini yana da matuƙar muhimmanci. Domin idan ka dinga jin ayyukan jini wani aikin ma ba za ka yi tsammanin jini ne yake yin sa ba, amma shi Allah ya yassare mana yake yin wannan aiki. Wannan shi ne jini, ka ga yadda yake gashi nan dai. To sai kuma magana akan ayyukan nasa. Ayyukan jini suna da yawa, daga ciki akwai, bari mu fara da nutritive functions, wato ayyukan da ya shafi abinci ko kuma nourishment na jiki, abubuwan da jiki ke buƙata ta fuskar ginuwa. Ana kiran jini shi kansa tukunna a fluid of life, wato ruwan rayuwa.
saboda shi ke ɗaukar oxygen kamar inda na faɗa maka ɗazu, shi ke ɗaukar oxygen yana raba ta a sassan jiki, inda in bai wannan aikin ba mutuwa za a yi nan take zuwa wasu 'yan mintuna. Saboda kamar numfashi ne, kai ka san idan aka tsaye da mutum idan yana yin numfashi to ka san zai mutu kenan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. So haka jini yake da wannan muhimmancin. Numfashin da kake yi idan jini bai kwashi oxygen daga numfashin ya raba ta a jiki ba, to wannan numfashin kamar ba kai bane, ko in ce ba shi ma da amfani. Yadda ka san mutum in bai numfashin ba zai mutu, to haka ko kayi numfashin idan jini bai kwashi oxygen ɗin ya raba ta a jiki ba, to shi ma mutuwar za a yi. Shi yasa ake ce masa fluid of life. Ana ce masa fluid of growth, wato ruwan girma, saboda shi ke ɗauke da abinciccika. Idan ka sa abinci a baki ka haɗe ya koma tumbi ya narke aka gama duk abin da za a yi masa aka tace shi, yana komawa cikin jini ne. Shi kuma jinin yana sakinsa gwargwadon buƙata, ina shiga sassan jiki ya sa ka girma, ya sa ka ƙiba, ya sa ka ƙarfi, ya baka tunani, a ƙona su dai. To saboda haka ake ce masa fluid of growth. Sannan kuma ina ƙunshe da abubuwa kamar irin su glucose, su lipids, su vitamins da sauran other minerals haka, duk akwai su a cikin jini. Tunda yana ɗauke da su, to kaga yana mana amfani kenan wajen ciyar da mu, ciyarwa ta haƙiƙa. Ka san ciyarwa a likitance muna kallonta kaman kala biyu. Ciyarwa ta farko shine ka ɗauki abinci ka sa a baki, ka tauna ka haɗiye cikin ka ya cika, to ka ci abinci kenan. Sai babbar ciyarwa ta cikin jiki shine a narka abincin, a yi digesting ɗin shi da different digestive juices haka, ya narke, a yi breaking down ɗinsa, a tace shi, a yi absorbing, ya koma cikin jini. Daga cikin jini kuma ya dinga keta cell membrane na kowace ƙwayar cell ɗaya, yana shiga cikin cell, ana ƙona shi a matsayin fuel, wato makamashi. Ana baka energy na rayuwa, ana baka wannan abincin da yake shiga jini ya ratsa cell membrane ya koma cikin cell, a ƙona shi a baka energy. To shi ne yake sa kana iya yin rayuwa, shi ne yake sa kana iya yin tunani, shi yake sa kana iya yin motsi, ɗaga hannu, tafiya, tsalle, aikin ƙarfi, ɗaukar kaya, ƙyafta ido, magana, duka saboda wannan energy ɗin da kake samu ne bayan an ƙona wannan ruwan abincin na cikin jini wanda ya ratsa cell membrane, ya je ya tadda mitochondria, aka ƙona shi a can a matsayin makamashin rayuwa. So to wannan aiki ne jini na nutritive function, ka ji shi. Akwai respiratory function na shi jini ɗin, wato function ɗin jini ko aikinsa a gare mu wanda yake alaƙa da respiration. In an ce respiration abu guda ne amma yana da fuskoki ko ɓangarori guda biyu, wanda duka za ka ga jini yake da role a wajen nan. Misali, ka ga dai ɗaukar oxygen a kai ta sassan jiki, wannan is a respiratory function. Kuma a shigar da abincin, a haɗa da oxygen, a ƙona shi a cikin mitochondria, a haɗa da oxygen a ƙona, to shi ma cikakken respiration ne wannan. Ina magana akan glycolysis ko Krebs cycle da sauransu dai, duka wannan process da suke da alaƙa da ƙona abinci da tatso energy rayuwa daga cikin abinci ɗin. To wannan respiratory function na jini yana da muhimmanci, in har babu shi ko yayi ƙaranci shi ma ba za a iya rayuwa ba. Sai kuma excretory function, jini yana taka rawa wajen wato maintaining ɗin internal environment namu ta zamo within the normal range ta fuskoki da dama kamar haka. Idan muka ci abinci ɗin ya shiga mitochondria aka ƙona shi, da wanda aka ƙona ma tun a farko wato maganar glycolysis, da wanda za a ƙona a Krebs cycle da sauransu, to duka kowanne yana barin datti a matsayin byproduct. To da sauran abubuwa duka wanda aka yi biosynthesis, wanda hanta take yi
tana barin residual haka, wato kamar wanda za ka iya fassara shi da kamar ka ce dagwalon masana'antu. To hanta idan ta yi biosynthesis ta ƙyaƙƙera abubuwa da jiki yake buƙata, to tana barin shara. To wannan sharar in aka batta a cikin jikinmu tana yawo, za ta iya halaka mutum. So jini yake kwashe ta, ya haɗa da carbon dioxide wanda ita ma waste product ce ta jiki, da sauran dangogin waste products masu yawa irin su urea, su uric acid wanda suka yi yawa, duka zai kwaso su shi jini ya kai wa koda, ita kuma koda ta kwashe su daga cikin jinin, ta tace su, ta kaɗa su bi ta pipe da muke cewa ureter, su gangara su je mafitsara su taru. In suka taru kuma ita koda ɗin dai again ta sake kwaso ruwa daga cikin jini ɗin wanda yawa, ta tura shi mafitsara ya je ya tsinka wannan dagwalon da ta haɗa, ya zama fitsari kenan, sai a zubar da shi. To kaga jini ne iyo wannan sharar ta can usuli, shine ko ina sassan jiki, ije kwakwalwa, ya kwaso sharar wajen, ije tafin kafa da tsokoki na ko ina na jikinmu, dukkansu wannan tsokokin suna fitar da shara irin tasu, kuma dukkanin sharar da jikin mai yake fitarwa idan har ba a kwashe ta ba za ta halaka. To jini shine yake kwashe ta ya kai ta wajejen koda, ita kuma koda ɗin ta tace ta, ta kaɗa mafitsara, ta haɗa ta da ruwa ya tsinke sai su zama fitsari. Wannan kalar na fitsarin da kake ganin sa kamar yellow haka, to dukkanin narkakkun abubuwa ne masu yawa kala a ciki, wanda dukkan su ka iya kiran su guba ne a cikin jikinmu in har ba a kwashe su ba. To jini shine yake kwaso su daga duk inda suke, kamar yadda faɗa, ko ina na jikinka, loko da sako, cikin kowace tsoka da ake ƙona abinci, to akwai shara da ake bari a wajen. Idan ba a kwashe ta ba kashe ka za ta yi. Jini shi yake kwashe wannan shara ya kai wa koda, ita kuma ta kwashe daga cikin jinin, a kaɗa mafitsara, a zubar, ka samu lafiya. Wannan shine excretory function na jini. Bayan excretory function na jini, sannan akwai transportation. Akwai abubuwa da jiki yake ƙerawa masu mahimmanci, kamar hormones haka, hormones kala-kala, more especially endocrine hormones, wanda kawai in aka ƙera su, ana ƙera su a can wajen pituitary anterior ce ko posterior pituitary gland, da sauran dai different gland, adrenal da wacece da yawansu. Idan suka ƙera hormone ɗinsu, to jini ne yake ɗaukar wannan hormone ɗin ya kai shi site of function, inda hormone ɗin zai je ta da receptor ya yi aikin da aka ƙera shi domin sa. Wannan aiki na jini kaga transporting ne, saboda idan hormone ɗin aka ƙera shi a can, ba lallai ba ne abun da aka samar da hormone ɗin a nan zai aiki. A'a, jini zai ɗauke shi daga gurin da aka yi shi ya kai shi gurin da zai aiki. Kaga ya zama kamar transportation kenan. Ba ma kama ba, wannan cikakken transportation ne, da haka akwai transportation function na jini. Baya ga hormones, ina transporting ɗin nutrients kala-kala, ciki har da glucose, ina kai su gun da ya dace a cikin jiki, kuma iwo transporting ɗin wasu abubuwan su ma ya kawo su gun da ya dace, wanda kowane in ba kai shi gun da ya dace ba sai ya zama akwai matsala babba ga jiki. So wannan shi ma aiki ne na jini. Sannan akwai babban aiki na jini wanda lallai yana da muhimmanci. Dukkanin sauran suna da muhimmanci su ma, amma kaga wannan da zan faɗa yanzu yana da matuƙar muhimmanci, shine defensive function na jini, wato aikin tsaro ko ba da kariya. Aikin tsaro ɗinnan na jini idan har babu shi, to gaskiya shine za ka ga mutum ya kamu da cutuka iri-iri. Misali, idan daga cikin abin da zan gaya ma wanda zai sa ka san muhimmancin defensive function na jini, shine wannan tsaro ɗin da jini yake bamu, to shine fa
ake rasa shi a lallata shi, aikin da HIV AIDS take yi kenan. Wato wannan HIV, wannan virus da ake cewa HIV, aikin da take yi kenan sai a ce mutum ya kamu da AIDS. Tana zuwa yin ta lallata wannan defense ɗin na jini. In ya lallace ta raunata shi, ta illata shi, ta canza shi ya zama wani abu daban, to shi kenan sai a ce mutum ya kamu da AIDS. Kaga wannan cuta da ake cewa AIDS, na faɗe ta ne kawai a matsayin misali don ka san muhimmancin defense na jini. Kaga 'yan jaridu suna ce mata, suna kiranta Kamar Salamu alaikum, saboda yawanci kashe mutum take in dai ba kuma nisan kwana ba. To ya ake yi jini yake yin wannan aiki na defense? Abin da yasa yake samun dama ya yi wannan, akwai abin da muke cewa leukocytes, wanda na faɗa maka su ɗazu lokacin da nake amsa tambayar ka akan me jini ya kunsa. Na yi maganar leukocytes. Leukocytes ɗin nan su ne muna kiransu in other words fararen ƙwayoyin jini ko fararen ƙwayoyin halitta na cikin jini. Su kala-kala ne, za su kai kamar manyan kashi dai kamar kashi 5, amma dukkansu muna ce musu a dunkule leukocytes. To waɗannan fararen ƙwayoyin halitta ko leukocytes suna da mahimmanci. Aikinsu shi ne duk lokacin da wata bacteria ta shigo jiki wacce za ta saka cuta, ko virus ko protozoans, dukkanin dai dangogin microorganisms masu sa mutum cuta, to daga sun shigo jikinka, ai kaga za su shiga jini, tunda kana bude jiki da inda ka kaɗa dai kaga za ka ga jini. To suna shiga cikin jini, su wannan leukocytes na cikin jini sai su zama alerted, sai su zo wajen wannan ƙwayar cuta, su kama ta, su riƙunƙume ta, su ta faɗa da ita har ta kai ga sun kashe ta. To in sun kashe ta shi kenan, an gama yakin, Allah ya kiyaye ka kenan. Kaga sun yi me anan? Sun baka kariya, shi ne defensive function. Suna rugurguza ƙwayoyin cuta ta hanyoyi daban-daban. Za su kame ta, su yi phagocytosis nata, phagocytosis, su rikunkume ta, su haɗe ta, su lallata ta. Kai har ma bayan su lallata ta, akwai waɗanda a cikinsu su leukocytes ɗin za su duba kuma wannan ƙwayar cuta virus ce ko bacteria ko protozoan ce, za su duba ta da me aka yi ta, su duba DNA nata, su duba genetic composition nata, da me aka harhaɗa aka yi ta, su laƙance ta, su fahimce ta, su san ta ciki da bai, sai su ajiye record ta yanda nan gaba in dai irin wannan cuta mai irin wannan structure ɗin ta shigo jikinka, to ba za ta wahal da su ba, dandanan za su gama da ita, su kashe ta, ba ma za ka samu cutar ta shiga jikinka ba. So to kaga wannan aiki ne na tsaro, suna da muhimmin amfani. In dai babu wannan tsaro ɗin, to gaskiya jikinmu zai sakwarkwace, duk cutar ta shigo jikinka sai ka kamu da ita. Amma yanzu a sanadiyyar wannan tsaron, za ka ga kullum mutum yana sheƙar ƙwayoyin cuta kala masu ɗumbin yawa, amma kuma za ka ga baya yin rashin lafiya. Amma zai rashin lafiya za ga 'yan wasu kwanaki ne kuma sai Allah ya ba shi lafiya. So to abin da yake faruwa kenan. Wannan leukocytes su ne suke faɗa da cutar, kullum a cikin yaƙi suke a cikin jikunanmu. Kullum yaƙi ake a cikin jininka, sani ne ba kai ba. Bacteria ta shiga, wata za ka sheƙa a iska ba ka sani ba. Virus ta shiga, wata za ka shiga a iska, wata za ka ci a abinci ba ka sani ba, wata za ta ratsa ma fatar jikinka ma ta shiga, akwai wanda za su iya yin haka. Wata za ka sha a magani ma ba ka sani ba, ko a numfashi. Ga su nan dai hanyoyin da microorganisms za su iya ratsawa su shiga jikinmu suna da yawa. Wata rauni da za ka ji haka, ko yankewa ko tuntuɓe jikinka ya ɗan huje, za su iya shiga ta nan. The commonest form na ɗaukar microorganism shi ne numfashi. Kusan duk numfashin da za ka sheƙa za ta iya yiwuwa
akwai microorganism, bacteria ko virus ko dai wani protozoan, ga su nan dai iri-iri a cikin iska wanda muke sheƙa kullum constantly a cikin numfashi. To amma daga sun shiga ciki sai wannan defense ɗin namu da Allah ya bamu ya zo ya kama aiki, sai leukocytes su zo su kashe wannan ƙwayar cuta, su lallata ta, su haddace ta, su fahimce ta, ta yanda nan gaba in ta zo kawai cikin sauƙi za su gama da ita. A taƙaice dai wannan shine defensive function na jini, da akwai bayani mai yawa game da shi, amma saboda yanayin lokaci a nan za mu fashi mu tsallaka zuwa storage function. Wato jini yana aiki a matsayin store. Misali, kullum jikinmu yana cikin buƙatar a kowane second, kowane minti jikinmu akwai abubuwan da yake buƙata, kamar ruwa, kamar electrolytes, kamar dai sauran nutrients da vitamins. To in ka ci abincin nan suna cikin jini, jinin yana ajiye su. Duk lokacin da ake buƙata sai ya sake su, sai su keta cell membrane su je ainihin gun da ake buƙatar su. So jini ya zama mana wani reservoir ne cikakke, kamar store ne na ajiyar abubuwa da yawa da jiki yake buƙata. Duk sanda ake buƙata sai jini ya sake su, su shiga jiki, a yi amfani da su, su biya buƙatar da ake da ita, kuma ya ci gaba da ajiye sauran. To kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Haka zalika bayan storage function na jini, sannan kuma jini yana da aiki wajen regulation na body temperature. Kaga wannan regulatory function kenan. Saboda jikinmu kasancewar shi jini yana da abu da ake cewa high specific na heat, wato heat capacity na su wannan formed elements ɗin da sauran abubuwa is very high. To wannan yana ba da damar da kuma ruwan da yake ƙunshe da shi jinin da wannan specific na heat capacity nasa da sauransu dai suna ba da dama zafi a cikin jikinmu da yake faruwa to ba zai yi yawa har ya lahanta mana internal organs ba. Misali kamar hanta kasancewar a koda yaushe tana cikin, akwai chemical reactions da suke taking place a cikinta, koda yaushe tana cikin ayyuka ne masu yawa ita hanta. So daga cikin chemical reactions da suke faruwa a cikin hanta akwai wanda suke exothermic ne in nature, su reactions exothermic ne. It means suna producing ɗin heat, wato zafi, ɗumi. Koda yaushe hanta tana samar da ɗumi a jikinmu. To wannan ɗumin in aka bar shi yana ta ƙaruwa har kuma zai sa temperature na jikinmu ya yi sama sosai, ya wuce normal range da ake buƙata. Misali ka san normal range na temperature ɗinmu shine 37 degrees. Dukkanin temperature da ya wuce 37 degrees to in ya wuce da nisa sosai akwai matsala, in kuma ya ƙasa da 37 akwai matsala. Amma in ya zamo 37 degrees exactly to yana normal sosai. In ya ɗan ƙaru kaɗan ko ya ɗan ragu kaɗan, wannan duka normal ne. So to kaga wannan temperature na jiki da kullum ake producing ɗin heat a ciki, to jini yana daga cikin masu taimakawa wajen sauke temperature ba za ta yi yawa ba. Idan kuma ta yi ƙasa, temperature ɗin ta sauka below 37 degrees centigrade da yawa, shi jinin zai taimaka a yi lifting ɗinta up ta dawo zuwa ga within the normal range. So jini yana da wannan aiki na regulation of temperature. Hakanan jini yana da aiki wajen regulation of water, wato yana daidaita water balance a jikinmu. Saboda idan ruwa zai yawa a jikinka halaka ka zai yi, amma jini in ya fahimci yawa akwai abubuwan da zai sa ya samu alerting, sai ya kaɗa jinin wajen koda, shi kuma ita kuma koda ta tace wannan ruwan ta rage shi, ta kaɗa mafitsara kai ta zuwa kana zubar da shi a fitsari, wanda idan har
ba a zubar da wannan ruwan ba aka bar shi a jini, zai tsinka jinin ne ya tsararo. Idan jini ya tsararo kuma matsalolin da suke biyo baya suna da yawa, wanda za su iya kaiwa ga halaka mutum. To wannan ajiye ruwa ɗin da yake yi, in ana buƙata ya riƙe shi, in ya yi yawa ya sake shi, ya kaɗa shi koda a tace a zuba. So kaga ina da aiki da za mu iya ɗaukarsa a matsayin kamar regulation ko riƙe ruwa bisa ƙa'idar da ake buƙata, ya zama regulatory function ta fuskar ruwa. Sannan jini again yana da regulatory function again wanda yake kamar yana maintain ɗin acid base, balance na acid base a jikinmu. Wato wannan abubuwan na cikin jini, wannan plasma proteins ɗin da muka yi bayani da ɗazu da kai mun tambaya akan compositions na blood plasma, na ce ma akwai globulin a cikin jini, protein, akwai fibrinogen, protein, sannan kuma akwai sauran dai dangogin protein a cikin jini, wanda su suna serving a matsayin conjugate na wanda suke haɗuwa da hemoglobin su yi aikin da ake cewa buffering capacity, sun zama buffers kenan. Za su yi maintaining ɗin any change, any slight change na acidity ko basicity da zai iya zuwa ya gurɓata jikinmu, acidity na jikinmu ya yawa, pH ya yi falling down kenan. To jini yana regulating ɗin wannan, ko kuma pH ya rising up, ya zama mun karkata wajen alkalinity ko basicity, wanda yanzu nan mutum zai kamu da acidosis ko kuma alkalosis. Wannan cutukan guda biyu kowace ɗaya ne iya halaka mutum ce, kuma mutum cikin sauƙi zai kamu da acidosis idan dai jini bai yi wannan buffering capacity ɗin nashi ba, ko kuma ya kamu da alkalosis idan jini bai yi wannan buffering capacity ba. So to wannan regulation ɗin na acid base da jini yake yi, shi ma is a very vital and special function wanda yake sawa muna iya kasancewa a raye, domin in dai ba wannan aikin bayan da mutum za shi. So wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukan jini, kuma ba su kenan ba. Misali, idan muka sake komawa dai muka kalli shi wannan regulatory function ɗin na jini, wanda yake hatta ga aikin da ake cewa homeostasis, wanda jiki da kansa yake maintaining ɗin internal environment nashi. Dukkanin abin da ya so ya wuce normal, ya fara wucewa, jiki da kansa zai dawo da shi normal. In kuma ya ƙasa normal, jiki da kansa zai ɗago shi, kamar heat ɗin, wato ɗumin jiki, kamar pH na jiki, acidity ko basicity na jiki. To duk waɗannan abubuwan da suke contributing ɗin su samar da normality a cikin jiki, to duka jini yana da tasiri ta wajen nan, ta yanda idan da a ce jini baya taimakawa wajen regulation ɗin normality ko normalcy na jikinmu, to da gaskiya abubuwan za su iya kashe mutum suna da yawa sosai. Saboda haka wannan a taƙaicen taƙaitawa shine ayyukan jini masu yawa. Ina jin na faɗa maka zai kai kamar guda 10 a yanzu, kuma kowane ɗaya daga cikin ayyukan nan na jini guda 10, a ƙarƙashinsa akwai ayyuka da za ka ɗauka su da yawa. Saboda haka ayyukan jini idan ma lissafa su za a yi, sun fi 20. Wannan da na faɗa guda 10 kawai dai a matsayin groups ne, group of functions na jini. To yanzu za mu koma kan cutukan jini, amma za mu fara da overview nasu, za mu ɗan kalle su haka a gurguje, sannan a wani shirin kuma za mu zuma ɗaukar su daki-daki muna tantaunawa a kai.
daga cikin cutukan jini wanda ainihin jinin suke kamawa akwai irin su cutar da muke cewa sickle cell disease, wato sickle cell disease cutar da Hausa muke cewa sikila. Cutar sikila jini take kamawa, ko da yake kamawa, in nace kamawa a nan ya kamata in ƙarin bayani. Ma'ana kamawa ita sikila ba ɗaukar ta ake ba bayan an haifi mutum, no. Duk mutumin da aka haife shi ya zo duniya, in har ba a haifo shi da sikila ba, to shi kenan sai ya gode Allah, don ba zai kamu da ita ba. Ba a ɗaukar sikila a nan duniya, a ciki ake samun ta, tun a wajen ƙera ɗan tayi da ake yi a ciki. To nan ne wasu abubuwa, dogon bayani ne. Idan mun zo magana akan gundarin ita kanta sikila ɗin, to ma tantauna ta sosai. Amma yanzu dai kawai muna so mu ambata cewa daga cikin cutukan jini akwai sikila. Sikilan nan tun a wajen halittar mutum a ciki, a nan ne yake kamuwa da ita ko kuma yake rashin kamuwa da ita. Idan har ya fito duniya bai da sikila, to ba a ɗaukar ta. Kaga alhamdulillah. Baya ga sikila, a cikin cutukan jini wanda suka shahara akwai hemophilia. Hemophilia ɗin nan ita ma kamar dai gado ce, ba a ɗaukar ta. In aka haifi mutum ba shi da hemophilia, to shi kenan ya wuce ta, Allah ya kare shi. Hemophilia tana daga cikin cutukan jini ƙwarai da gaske, wanda kuma gaskiya suna wahal da mutane, duk da cewa dai alhamdulillah ita hemophilia bincike ya nuna ba ta da yawa a cikin al'umma kamar yawan sikila. So bayan hemophilia akwai irin su cutar anemia. Anemia ita ce ita wannan za a iya kamuwa da ita bayan mutum ya zo duniya, yana yaro ko yana babba, duk za ta iya kamawa. Anemia kamar dai ita ma cutar jini ce wacce za mu iya fassara ta da ko dai ƙarancin jini ko kuma rashin quality na jini ɗin, duka wannan anemia ne. A ƙarancin jini in the sense that kamar a ce RBC count na mutum ya yi ƙasa sosai, ba shi da red blood cells sosai, da yake kasan da masu suna mutuwa ne, kullum suna mutuwa, ana ƙera wasu sababbi. Kullum jini mutuwa yake, kuma kullum sabo ake yi. Yadda ka gan shi a guje ɗin nan ina zagayawa a cikin pipes na jikkunan mu, to haka ma rayuwar su take, kullum jini yana mutuwa ana yin wani, yana mutuwa ana yin wani, kullum su wannan red blood cells, kai hatta su ma white blood cells su ma ana yin su, kuma wasu suna mutuwa. So wannan erythrocytes ko kuma red blood cells da suke mutuwa, to in ya zamana sun mutu da yawa, ba a yin wasu sosai, rate na mutuwarsu ya fi yawa fiye da rate na production ɗinsu. Wato kamar dai a ce process ɗin nan na jiki da ake kira erythropoiesis, wato na samar da ƙwayoyin halittar jini jajaye, wanda kullum yana cikin taking place, is a continuous process. Shi wannan erythropoiesis na ƙera erythrocytes ɗin. To wannan process idan ya samu matsala, to kaga red blood cells ɗin za su zama sun yi ƙaranci kenan, to anemia ce. Ko kuma bai samu matsala ba, erythrocytes ana yin su normal yadda ake buƙata, amma kuma sai ya kasance ba su da quality. Akwai abubuwan da ake buƙata da yawa kafin su zamo sun samu quality, sun yi maturity, su erythrocytes ɗin. Daga ciki akwai rukunin vitamins kala-kala, kamar vitamin B, kamar hormone ɗin erythropoietin, da sauran factors masu yawa wanda su ne suke sawa in an ƙera ƙwayoyin jinin su samu quality. Idan ba su samu quality ba, shi kenan ba za su yi aikin da ake so ba, anemia ɗin kenan ita ma. Saboda kaga anemia kenan ba ta tsaya akan wai ƙarancin ƙwayoyin jini ba, za ta iya yiwuwa ƙaranci suka yi ɗin, za ta iya kuma a'a
count ɗin yawansu yana nan amma ba su da quality, ko sun yi mutsi da yawa ba su balaga ba, ko kuma sun yi girma da yawa sun wuce misali, ko kuma a'a girmansu size ɗinsu normal ne sai dai ba su da isasshen hemoglobin bai yi covering ɗinsu ba wanda zai ba su damar su yi aikinsu na erythrocyte. Duka dai wannan a ƙarƙashin anemia ne kuma cutar jini ce. Lokacin da muka zo bayanin cutukan jini dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, za mu fi tattaunawa sosai akan cutar ta anemia. Amma baya ga cutar anemia akwai akwai cutar HIV wacce ita ma cutar jini ce. HIV virus ce, kuma ita ma insha Allah muna nan tafe za mu yi cikakken tattaunawa a kanta. Mecece HIV? Ya ake a kamu da ita? Ta ina take shigar mutum? In ta shiga jikin mutum me take yi? Me take haifarwa? Me illarta? Ya za a kaucewa kamuwa da ita? Idan kuma an riga an kamu da cutar ita HIV ɗin, to yaya mutum zai yi ya rabu da ita ko kuma ya rayu da ita bata kashe shi ba? Da dai sauran cikakken bayanai wannan kam sai shirinmu na gaba mun sake samun dama wanda za mu tattauna akan ita HIV ɗin, mu ji yadda ake a kauce mata. Hatta ga ita ma sikila ɗin muna nan tafa za mu tattauna akan cutukan jini kusan dukkansu ko kuma dukkan dai wacce Allah ya ba mu iko muka samu lokaci to za mu yi magana akan ta, more especially sikila. Ya za a yi a kauce wa sikila ne ma gaba ɗaya a daina haihuwar yara masu sikila? Ya za a yi? Wanda inda mutane za su ga dama cikin ƙanƙanin lokaci za a kori sikila daga duniya. Allah ya hore mana mu 'yan adam, Allah ya hore mana wannan dama da za mu iya korar cutuka musamman sikila ɗin, saboda an san yadda ake a kamu da ita. Duk cutar da aka san yadda ake a kamu da ita, to insha Allah kuma rabuwa da ita ba zai zama yayi wahala ba, sai a kauce wa hanyar kamuwa da ita. Kaga kenan an rabu. Misali kowa ya san cutar sikila magana ce ta aure. Idan an haɗa aure tsakanin wanda ya dace da wanda bai dace ba, sannan ne za a iya samun 'ya'ya masu sikila. So to akwai dai cikakken bayani wanda insha Allah muna nan tafa da shi akan ita kanta sikila ɗin, wanda za mu ji ya ake a kamu da ita, ya ake a kauce mata. In kuma mutum ya kamu da ita ma'ana an haifi yaro da ita, to ya za a yi a dinga taimaka masa ta yadda zai samu sauƙin rayuwa da sauƙin tsananin cuta ɗin. Hakanan baya ga waɗannan cutuka guda huɗu da muka ambata, wato cutar sikila, cutar anemia, cutar HIV, cutar hemophilia, to banda ita akwai kuma sauran cutuka wanda su ma kamar dai a cikin jini ɗin suke, in an kamu da su a cikin jini suke haifar da matsala, kamar cutar malaria. Dukkanin irin azabtarwar da malaria za ta yi maka a cikin jini take shiga, nan take yin abin duk da take maka, ka ji wannan zazzaɓi mai tafiya ya dawo, wato periodic fever. Ita ma muna nan tafa da magana a kai. Sannan akwai daga cikin cutukan jini wanda jini suke shiga, akwai kansar jini. Kansar jini ɗin nan ɗaya ce daga cikin muhimman cutuka na jini masu wahalar da 'yan adam. Saboda haka insha Allah ita ma muna nan tafi. Sannan tun da yanzu mun tattauna akan menene jini, me jini ya ƙunsa da meye a cikinsa, menene ayyukan jini, waɗanne ne cutukan jini, mun ɗan faɗi overview haka ɗan cikakken bayani a matsayin amma summary tukunna. So yanzu za mu ga to su ƙwayoyin jini ɗin nan da muka yi magana wanda suna cikin compositions na jini ɗin, ya ake a samar da su? Idan sun yi kaɗan a jikinka, ya za ka yi ka ƙara yawansu? Me za ka yi wanda zai taimaka ma yawan ƙwayoyin jininka ya ƙaru idan ya zama sun yi kaɗan? Me za ka yi kuma
idan kwalitinsu ko ƙarfinsu ya ragu, ya za ka yi ƙarfinsu ya ƙaru, kwalitinsu ya kai yadda ya kamata. Shi ma wannan kaga ya kamata dai sai mun sake samun lokaci isasshe domin mu tattauna. Wannan ya ba mu bayani a dunƙule game da jini. Abin da ya rage mana, za mu zo yanzu mu yi magana akan cutukan jini a cikin shirye-shiryenmu na gaba na Lafiya TV. Wannan gidan TV mai kawo wannan shirye-shirye, insha Allah za mu sake zuwa mu yi magana akan cutukan jini guda ƙwaya ɗaya. Wannan a lokacin ne mutum zai ɗan fi ma fahimtar me ake yi, ya zai ya kare kansa daga wannan cuta da muke magana. Insha Allah, wannan shine ina ganin za mu ɗan dakata a nan. Amma kamar yadda ka yi kira, ni ma ina ƙara jaddada kira ga al'umma masu kallon shirye-shiryen wannan tasha cewa zai yi kyau ƙwarai da gaske ku dinga subscribing ɗin tashar da kuma danna like na bidiyoyin da ake yi, shirye-shiryen duka da muke yi. Wannan kamar yadda kai ma na ji ka faɗa, wannan danna like ɗin ko kuma sharing ko subscribing ɗin channel ɗin, to yana sawa shirye-shirye su dinga isa ga sauran jama'a. Domin in ka yi like ɗin shirin bidiyon, to zai zama na an yi showing ɗinsa a dukkanin search, yana isa ga sauran jama'a domin fa'idar ta faɗaɗu sosai. Kai ma kenan da kai liking ko kai sharing ko kai comment ko kai subscribing na channel ɗin, kai ma ka ba da taka gudunmawa kenan, kamar inda su ma masu wannan TV da mu da muke ɗan zuwa mu ɗan ba da gudunmawa, dukkan mu dai gudunmawar ce. So kai ma taka gudunmawar da za ka bayar shine ka yi liking ɗin bidiyon, ka yi subscribing ɗin channel ɗin idan ba ka yi ba, sannan kuma ka ci gaba da sharing ɗinsu domin ya isa ga sauran 'yan uwa duka, kowa ya fa'idantu. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.